danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. In dai akwai ta to ba za ka taɓe ba, amma sallar ka sai ta rubuce, kayi ta balbalce, kai azumi ya balbalce, duk abin da ka sani yana iya wargaje, amma kauna anasu ba ta taɓuwa. In dai akwai ta gaskiya kuma sai ta ɗora ka kan daidai, ita ba a asararta. A ce mutum ya tafi lahira da kauna na barsun Allah sa sha wuta ba dai shi ba, ba dai shi ba. In akwai kauna ta gaskiya ma ita kanta wuta ce take neman. Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta arewa dinnan wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira ko da ba su da ilimin addini inda suna da hangen nesa wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yadda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami da dan kawai da dan binni da mace da take gida wadda ba ta yi kowane irin karatu ba da wadda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. Shi yasa malam kaga rayuwa karka yadda ka shiga wuta akan wani, karka yadda wai wani mai gidanka, wai wani akan bukatar matarka, wai wani akan bukatar 'ya'yanka ka je ka ɗebo wata rigima a nan da su je su danna maka ƙasa su dawo su raba gadon kuɗin. Haka ne? Haka ne? Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.